Crazy. Gasa. Wai yan kwangilan nan har yanzu babu wanda ya kawo ko sisi? A kira su a waya mana. Yoga, an kwangilan nan wallahi sun kawo 3,000 amma na sai wando da ita wuga. Kasge! Kasge, ni fa ba wani amana da mace amana. Na rantse da Allah zan iya cin naman mutum ɗanye akan kuɗi. ne mai gida. Crazy! Kira mana ɗan kwangilan nan. Mai gida bai a ce idan ba ka kudin nan ba wallahi za mu zo mu kace ku gaba ɗayan ku wallahi. Kuta manduru ba da kake gidan kake ciwo mutum da haka. Mai gidan kake ciwo kuta manduru ba dan kwani zan ya gidan ka ba Allah. Ne mu kuta manduru mai gida. Ta ga ne yake faɗa wai kai din ban zaka zo din to wari ya zo din. Kaske, wani ya taro mutuwa, ni yake cewa ni din banza. To mai gida Wallahi bayan ya bada kudin ma ya mu rushe ginin. सहस्रशीर्षा पुरुषः सहस्राक्ष सहस्रपाद सबोऽपि Kasge! Ni da ka ganni nan ko na tsani kaki, kai kuma tashi ka tafi Allah ya cece ka. Allah majalisar na hira ci uwarsu. Don uwarsu kanwata za su ci a falanga, wallahi sai na ci uwarsu, duk sai na baza su. In ba sai na ci uwarsu ba Allah tsinin, wallahi duk sai na ci uwarsu. Yanayin aikin tafiyar kwangila kai ne ya samu aiki. Yanzu kaga saboda aikin da nake akan kari yanzu haka an sake bani kwangila wani kamfani. Ina gama da nan canzan da kwakwa. Da magana bom nan fara na cika kamun. Ai na to da bom din na je a kofar gidana. Kash! Haba wani rabin. Ya za ka haka? Ya za ka min bom kuma ka ajiye shi a bakin kofa. Ai na ga mutane. Idan wanda ba dan shi aka kama da ya sa ta kaya kina kake tunanin zai faru. Sai tashi da mutum ai. Azge. baba. Wallahi na taka bom. Ka ne? Na taka bom. Mutuwa. Bom na taka. Gida ma a can. Aba. Waya! Waya Allah! Da Allah ku taimaka min na taka bom. Din girma Allah ku taimaka min wallahi bom na taka. Wannan ba kuma ba. Wallahi na gina ta roba. Din girman Allah ku taimaka ku taimaka. Allah wannan mun doya ne aka daure a leda. Wallahi wasan ba zai taba canza ba sai ka kawo kudin kwangilan nan.